kuka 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 ba abu mai daɗi kamar a ɓata marai sai kai kuka ba abu mai daɗi kamar a ɓata marai sai kai kuka sarki Allah ba ni basira da hikima in wake kuka in yi masa baitoci har kuma tuna su jike kuka domin shi ma rahama ne in zuciya ta sarke kuka in ranka ya baci za ka ji daɗi in dai kayo kuka ba abu mai daɗi kamar a ɓata marai sai kai kuka wata damuwar in an shiga sai ma a nemai a rasa kuka in ka so ka yi kakkasa don tsantsar daɗinsa kuka waraka ne shi ma in zuciyarka an kaso sa ya Allah ka tsare mu shiga damuwar da an shiga ba a kuka ba abu mai daɗi kamar a ɓata marai sai kai kuka shi umin abu ne shi daɗi ma yana sawa a yi shi kuka kai in ka ga mutum fa yana kuka ka tambaye shi kuka kukan daɗi ne wannan wai ko kukan haushi kuka domin akwai alkhairin da in akai maka dole ne kai kuka ba abu mai daɗi kamar a ɓata marai sai kai kuka rama ne shi ma amma mai hankali kan gane kuka kowa fa yana yin sa kuma ko da dan wane ne kuka babu babba ba yaro inda gun kuka ne inda ya taso a dole ne fa a yi shi a huta kuka ba abu mai daɗi kamar a ɓata marai sai kai kuka to su dai jarirai da daddare sun kafi sa kuka sai kaga yaro da rana ya zo ya sha barcinsa kuka amma fa da daddare sai ya takura wa uwarsa ya yin barci sai dai kawai ya zo ya yi ta shirgar kuka ba abu mai daɗi kamar a ɓata marai sai kai kuka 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 ba abu mai daɗi kamar a ɓata marai sai kai kuka